ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Deciding ta yi ta fara sallama ko zai jiyo ta in ma a ciki yake. Sallama ta ji ba a amsa ba. Lalube ta fara ko za ta ga switch ɗin ɗakin, har ta gama lalubenta ba ta ga komai ba. Deciding ta yi ko ta kira sunan shi ko zai amsa masa. Shiru ta yi tana jira ta shigo za a amsa, amma ta shiru. Sau uku tana kiran sunan ta ji ba a amsa ba. Kawai ta juya za ta fita ga kamar mutum na kwance a kan sita. Ƙarasawa ta yi wajen sita ta tsaya ta tabbatar mutum ne kwance a kai. Brad figure in shi na kwance peacefully, amma ba ta ganin fuskan shi dan ya juya mata baya. Sake kiran sunan ta yi ta ji bai amsa ba. Deciding ta yi ta taba shi tun da baccin nashi ya kai har haka. Nauyi hannu da sa a goshin shi ta ji wani dumi da laushi. Maza ta yi za ta ɗauke hannun ta ji wani hannu mai laushi da faɗi a kan nata. Wani abu ne ta ji gaba ɗaya ba jikinta, ga heartbeat ɗinta ya fara aikin nashi kamar mai shirin fitowa. Idan ta yi cika da hawaye tab. Saura kiris ta zubo. Tsayawa ta yi still a wajen, ta kasa koda kwakwaran numfashi. Jiwa ya jawo ta kusa faɗawa kan shi. Ta yi hanzari ta dafa kujera. Wayan shi ya ɗauko daga gefen shi. Flashlight ya kunna ya haska ya ga kowace ce. Idan ta rintse da ya haska flashlight ɗin a fuskanta. Hawayen da ya tara idan ta ne ya silalo ta ido ɗaya. Tsayawa yana kallon cute lips ɗinta, ƙaramin lips ɗinta. Idan shi ya sauka a kai yadda hawayen ya gangaro har kan cute lips ɗin ya bi da ido. Ita dai tana tsaye ta kasa motsi, idan ma bata bude shi ba dan bata san koma waye bane. Tashi yayi daga kwancen da yake ya zauna, har lokacin bai sake mata hannun ba. Sai da ya zauna ya fara mamakin ya aka yi ta so gidan nan, kuma me ya kawo ta har ɗakin nan. Ƙara janyo hannunta yayi a lokacin ta bude idan ta bare idan ta yi ganin wanda ke rike da hannunta a gabanta. Ihu ta bude baki za ta kurma, ya maza ya toshe bakin ta, ce mata shut up and tell me why are you here. Tare da fuskota ta ƙaraso gaban shi, sai da ya ga karman da jikinta ke yi ya ragu sannan ya sake mata baki da hannu. Miƙewa ya isa wani waje ya kunna wutan ɗakin gaba ɗayanta, ya duba tun daga kai har ƙasa sannan ya koma ya zauna a kujerar da ya tashi. Ya tambaye ta ya sake yi, me kike yi a nan ɗakin nan har kika zo kina taɓa ni? Kasa magana ta yi dan gaba ɗaya ta tsorata da ganin shi. Tsawa ya daka mata ya ce ba magana nake miki ba, kin yi shiru kina kallo na. Sai da ta tuna da sunan wacce ta aiko ta, sannan jiki a sanye ta ce mishi ya mira ce ta ce in zo nan can ba ɗin in kira mata masa. Na so ina ce kai ne masa, kuma ɗakin ne da duhu, shi ne na ce bari in tashe shi, kai haƙuri. Gaba ɗaya ta gama tsorata da ganin shi. Juyawa ta yi za ta tafi, maza ya fusgo ta ce mata taɓa min fuska kuma me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ambata a zuciyarta. Bata faɗa mishi tashin masan za ta yi bane kuma da duhu. Ita bata san ma fuska bane. Cikin dakewa ɗakin da duhu. Cikin dakewa ta ce ɗakin ne da duhu, ban san fuskan ka bane. Ta barci hannunta daga rukun da ya mata ta yi ta fita daga ɗakin a guje. Sunan ta ya kira amma ko sauraron shi bata yi ba. Sai tafiyar ta ran shi ne mugun bacin kin amsawa da tai. Tashi ya shiga tare da ke bedroom zai yi wanka, sai da ta iso kofar ɗakin sannan ta tsaya sai da ta numfashinta. Ganin ta samu nutsuwa ya sa ta tura kofar ɗakin a hankali da sallama ta shiga ta zauna. Sannan ta ce ya mira massan baya nan, kamar kar ta faɗa mata ta ga Abu, sai kuma ta ce amma na ga ya Abu a ɗakin yana bacci. Jin an ce Abu trap na ɗakin yasa ta cewa oh shi yana gida, to dama dan shi nake neman masanya. Za su yi wushe-wushen ko? Ta tambaye Batul. Ɗauko kai Batul ta yi tana dubawa ko wani ake tambaya kowa a ɗakin. Sai ta tabbatar masa da ita Yamira ke magana. No, ni ban sani ba fa, ya ban san me za su yi ba, sai dai in Farida ta shigo mu tambaye ta, inji Batul. Yamira ce ta sake cewa ai tunda ba yana gidan bari in kira shi zo in gan shi mu yi magana da shi. Mamakin matar take yi kamar ba sarauniya ba, babu ruwanci ita ko bayi ma ba ta ajiyewa kusa da ita. Kata da fara'a ga kyau kamar su ɗaya da amma Abu trap ɗin ma da su yayi kama. Hasken su ne kawai bai ɗauko ba, sai duhun Abu. Su Farida da Sadiq ne suka yi kama da Abu amma suka ɗauko hasken. Amma tana zaune tana ta tsincan zuci, Farida ta shigo da flat ɗin kitchen da miyar kuka da kaji. Gefen Batul ta je ta zauna ta ce wa Yamira ya sun iya kitchen sosai, kamar fa ba da injin suke yi. Ya burge ni yadda suke yi, shi yasa ma na ɗebo kaɗan. Batul ciki ji. Yamira ce ta ce shi yasa mamanku ta ce sai a nan za a yi, yanzu ma daga nan za a kwasa a kai gidan su matar Abu. Ido Farida ta bada ta ce ya rumsa yawa fa aka yi, kuma duka za a kai musu. Wannan matar ta ya Abu suna yi
suna yi ba da wasa ba. Dariya ta ba wa Yamira ta ce mata al'adar mu kenan Farida, haka muke in za mu aurar da yara. Cewa Farida ta yi lallai su suka sani. Ta ci gaba da cin abincin ta. Lura ta yi da Batul ba ta ci, ta ce me kika sa ni gaba ki ci mana. A rara Batul ta beta da shi ta yi magana a hankali yadda Yamira ba za ta ji ba. Ce miki ne ina jin yunwa ki gama mu tafi. Ni Yamira ce ta ɗage ba ta ga Batul in bata cin kisri. Ta ɗago ta ga Batul ɗin ba ta cin kisri. Ce mata ta yi Batul biti beri be Batul ya ta ki ci abinci. A hankali ta amsa da to, sannan ta matso ta sa hannu a cikin plate ɗin. Yana fitowa daga salad ɗin bayan wanka da alwalar la'asar, wayan shi ya ɗaga ya kira masa, yana ɗaga ya ce mashi kana ina ne. Masa ne ya amsa da muna tare da su Imran. Ya kan naka yayi sauki. Ce mishi ya sosai, ina jiran ka zo ka dauke ni. Sannan ya kasa kiran kaya saka cikin sabbin kayan shi da suke gidan ya dinka na biki. Bayan ya gama ne sallar la'asar, yana idarwa wayar shi ta yi kara. Dauka ya sa a kunne. Salamu alaikum Yamira, inda Rabdu. Ina gida, to bari in sako. Sannan ya katsa bayan sosai, ya yi kyau da kaftan ɗin da ya saka, ya ɗaura a hula a kan shi. Sannan ya fita site ɗin Yamira da ya shiga ya samu waje ya zauna ya sake gaishe ta. Farida ma gaishe shi ta yi. Bayan ya amsa ni Yamira ta dube shi ta ce yau ne wushe-wushen naku ko? Kai ya gyaɗa mata a tare da amsa mata da ce mishi ta yi wani time za a yi. Karfe 7 ne zuwa 11. To yanzu ka ce musu su shirya ta karfe 5 a nan za a yi mata latur kamin ku wuce wajen wushe-wushen. Za mu tura musu mota daga nan za mu kai ta wajen. Har kaya za mu bata ta saka. Mun gama magana da mamanka cewa ya okay insha Allah zan faɗa mata. Sai ta faɗa a gidan nasu. Sallama ya da ita ya miƙe kenan zai yi hanyar waje. Ya ga an buɗe wani ƙofa. Ƙofan ya bi da kallo. Batul ce ta fito daga cikin hannunta rike da hand napkin tana gogewa. Ta cire galan da ke yafi akan ta ɗazu, sai hudar kawai idanta da ke kan abin da ke hannunta ta ɗago suka yi ido hudu. Wani irin abu ta ci gaba ɗayanta. Shi ma tsaya ya kallanta, ido ta ɗauke daga kanshi. Shi ma ya kwafa ya fita daga ɗaki. Gidan masa ne ya shigo wayan shi, receiver ne ya ce mashi ka iso ne? To ga nan fitowa. Motar da masa ke ciki je ya buɗe ya zauna. Masa ne ya tambaye shi ya jikin dai man. Wannan rashin lafiyan ai sai ya bari a kwanakin nan ba. Kai da kake shirin zama ango da dai ya isa wani wajen yayin rank timing gashi da yake kafi shi kwari kai fighting din shi. Kallon masa ya da dan marmashi a fuskan shi ya giza kai ya ci gaba da danna wayarsa. Hello ya ce bayan ya dauki wayar da ya buga. Masa aka yi da hello baby I'm missing you over here. Ya gajiya dan ni gaba ɗaya na gaji, so nake kawai a ɗaura auren nan mu tafi mu huta, dan ba karamar gajiya nake ji ba a jikina. Yanzu ma a ɗaki nake ni kaɗai wai za a min gyar. Ya san idan ya bar ta ci gaba da magana sai ya manta dalilin da yasa ya kira ta. Katsai ta ya ce gajiya alhamdulillah ko ba ku faɗa wa su mam za a yi miki till before a tafi wushe a gidan anti. Ina kuma kayan wushe-wushen ma daga can zaki sa, zan aiko mota by 5 we shall be ready. Ce mishi tayi Aliyu gaskiya waɗannan abubuwan naku na al'ada na gaji da su, tun fa last week ake tai, kuma kayan ma mom ta riga da ta san an siyo ma a Turkey. Ni gaskiya a bar wannan, in kawai an yi sauran kuma ai ma itsu da taushe zan faɗa musu su shirya. Ran shi ne ya fara ɓaci cikin dakewa ya ce wani shiri za ku yi? Ce miki ne zan aiko mota ki ta wuke kaɗai, kuma in ki faɗa wa mom ɗin na san ba hana ki za ta yi ba. Tsaki ya ja don ran shi ba ƙaran ɓaci ya yi ba. Ya ce in na aiko da motar kar ki zo. Ya kashe wayan. Masa ne ya dube shi ya ga ran shi ya ɓaci. Ya ce lafiya naga kana tsaki. Tsakin ya kuma ja ya ce mishi yarinyar nan tun last few days na yi observing da duk abin da na faɗa sai ta canja. Ce mata fannin yanzu zan turo driver a kai ta gidan ya, take ce min ita ba za ta je ba. Bai ci gaba da ba. Masa ya dafa kafaɗan shi ya ce mishi man it's okay za ta daina insha Allah. Da haka suka canza hira. Wasal din suka je ya ga abokanan shi da yawa sun sake karuwa. Sai da ya dan huta yake tambayar masa gobe time za a tafi ɗaurin auren Maiduguri. Sun ce flight din gobe karfe 4 ne, so muna da time in mutane suka karu za a yi musu booking tunda da yamma ne. Okay kawai ya ce mishi suka shiga cikin abokan. Ganin ya katse wayan ne ta tsaya ta kurawa wayan ido kamar wanda suka yi wayan da shi in zai fito. Me yasa Aliyu yake min haka da take tambayar kanta? Jibi ne fa ɗaurin auren su, amma kawai idan ta faɗa magana ya katse mata waya har da cewa in ya turo mata kar ta zo. Ai gaskiya ta faɗa tun kwanaki suke ta yi musu abubuwa wai al'ada. Shi kuma kawai sai ya hau
fushi a ranta take cewa dan ya ga ina son shi ne yake wasu abubuwan. Kwafa dai ta ce wa me yi mata gyaran jikin za ta ji ta dawo. Matar ta ce mata babu komai sai kin dawo. Fita ta yi daga ɗakin tun daga bakin kofa gidan cike yake da ƴan uwa da abokan arziki, mutane kyawawa farare da gashi, kowa ta ci kwalliya an zuba gwalagwalai. Ɗaya zaka baki a gidan nan, tana tafiya mutane gaishe ta, wasu ta gaishe su cikin yaren su shuwa. Wani ɗaki ta buɗe ta shiga. Ɗakin babba ne mai kyan gaske, babu mutane a ciki sosai. Daga mom sai wata mata da za ta yi sa'ar mom sai ya zika